mai kaunar al'umma Mustapha Suleiman Dari ne. Aliji ba mu kiɗa mu kai sabon ɗan ango ne, tunda mun gane jigawa yanzu mun saka adashi. Masu hirar ayiban da mu gada ta zo ƙarshe, kai biri ka bar tashe, mai amai zo mazalashe. Mu muke da garanti ku bar su can su da hasashe, dan wuyanmu da kaure jikinmu ya nuna a ƙoshe. Rap na gobe bai kamar babu sandira ke taho amshi ga kaga dan ango a rabu kuma babbar reshe tsintsiya ta zama yashi Ni Umar Tuna Isna Ahmad dan ango. Iya sandira ki muradin mu kai ka kyauta da gwamnan mu fito jamu kai kake kula haƙƙin mu karka yarda a tauye mu sandira ki muradin mu yan jigawa gwamnan mu ka ɗora mu ga zuma jama na zuga akushi ka kallon ga wata duk mun hanga ga kudi na a wadace ba ni kai kaya dinga kai agola ka bar ta dama kana fa mai danga tunda Mustapha ya zo da rijiya ga kuma buga ai garin dadi ba kusa fa an kan sharga alidi doko ganga muna wakar oga yanzu sabon odi kun ga gurmi na buga karge madalin jagora ni shirya mabi ka tafiyar an fara ni shamsu halali na bisa ban kira Mustapha Lami daga wata gazara na Ahmad dan angwana fada na kara gazare yayi kala ku zo mu je ni saka wani rabin da bango nauyin wakar da ya dauka mai hukumalle emirci ya ce mu zo ga harka mai kamar zai je musu dafa ya kyautu maika ga iri ga taki ku zo mu je ni shuka musu dafa in ya hau jigawa za ni barka laraba ku da dan kuka mai bidar samu a sarka dan jigawa mu faffarka ga na gasken mu bar shakka kun ga fita ta na dan kwana fada ga waraka Dindin ma dindin Mustapha alƙiblar mu ɗaiɗai muka so jigawa kai ne nasarar mu mai ja maka yanzu walla baya layin mu ga hatsi ga koko kunin gida bana ya damu Gara dan ango Ahmad da bai san kyale mu, rap din mu na gobe cikin gumel yayan mu matso jamu. jagoran jama'a mai kaunar jama'a shine zamu riga Mustapha mai fara'a mai kyawun ɗabi'a samu ba ƙuri'a shine alƙiblar mujigawa ga kyan zance sabon ɗan ango mun haɗa mun aika majalisar tarayya cikin goma an bika mu je turmin tsakar gida shalgudan mahassada rana da ta fito hannu ai ba zai tare ba bingimi ka ta fare wanda baya dannu ja mu je zuwa ta rago jirgin tsira dogo gaira dogo dan dogo Mustapha Sallala Gobe ta Allah ce. ga matashi na matasa Mustapha Sula yau yar manuniya ta nuna ka a jigawa ka motsa gwamnan male masa a ce. gobe ta Allah ce Ga matashi na matasa. Mustapha Sula yau yar manuniya ta nuna ka a jigawa ka motsa gwamnan mule masa a ce gobe ta Allah ga matashi na matasa Mustapha Sule yau yar manuniya ta nuna ka a jigawa ka motsa gwamnan mule masa A jigawa ga abin sanyawa gaba. Mustapha Farin watan maɗa mai halin uba. Mustapha Ga san ki ba zan ɗau tauɗa ba. Mustapha A nagarta karshe san banga kamar sa ba. Mustapha A buldoza ne ba zai kasa ya ja mu ba. Mustapha A jigawa shi ya cancanta musa gaba. Mustapha Takoban kiɗansa jurau sha tambari. Santiraki Mai taimakon da gaure da mutan gari. Ya Santiraki san tira ke zamiwa a yari. Santiraki Ya faɗi yana
sai tambari Santiraki santira ke ba wani tete kuce gobe ta Allah ce. ga matashi na matasa Mustapha Sule yau yar manuniya ta nuna ka a jigawa ka motsa gwamnan mulema sa'a ce. Gobe ta Allah ce ga ƙarshen zance matasa sun nace sun ce sai nasu mai share kukansu Mustapha zai kai su shi ne ra'ayinsu maza har mata ma kakkama makama dauna mu da himma al'umma ta jigawa Allah ya yi muku baiwa kowa ɗauke adawa da ku ya haɗa kaiwa idan kuka ce naku za ku yi bayawa kowa shiga yau tsakiyar ku zai tashi a gawa ku ɗauki shari'in giyar ku ta haɗa kaya to ku te Mustapha yan jigawa ga Mustapha sai Mustapha yan jigawa sai Mustapha kowan zaka yanzu ku yi mai rufa ku ɗauna ku gwanin ku wanda zai kai kufa mai san jama'a ɗan Sulaiman ga Mustapha to ku te Mustapha yan jigawa ga Mustapha sai Mustapha yan jigawa sai Mustapha kowan zaka yanzu ku yi mai rufa ku ɗauna ku gwanin ku wanda zai kai kufa yanzu dai tafiya ta zo ga Honorable Ahmad Habu Gumal da Ine sawun ku muke bude farar tafiya dan an gaji ban talakawa na Mustapha Sule Lami da hasken talakawa muje dan ango to dan ango shi jirgi kago kan tafiya muje da kan anya dan ango babu jira muje ku kun shirya dan ango tashi dan majalisa zo kare ka sai Ahmad Habu Gobe ta Allah ce. ga matashi na matasa Mustapha Sule yau yar manuniya ta nuna ka a jigawa ka motsa gwamnan mulema sa'a ce. Da gobe ta Allah ce lokacin ya iske mu al'umma na jigawa zan watallar gwamnan mu Mustapha Sule Lami da ya zamo limamin mu amanar dan ango gafira zafita da mu matasa min yin guro ka taso ka taya mu da ka zama to ci gaban mu lallai ya samu dan kai gado gun uban mishi ke kishin mu a sa'in da ya zama gwamna shi ke gane mu to ga ɗaya tsatsan shi Mustapha mun lamintiye Gobe ta Allah ce. ga matashi na matasa Mustapha Sule yau yar manuniya ta nuna ka a jigawa ka motsa gwamnan mulema sa'a ce. ko da sun ƙi da sun so su tafa jagora ne ko ina muka leka mun yarda jigon tafiya ne tunda ka zama ruwan dare kai ke da birane ka zamo rana rabba aiki mai kai tsaye zaune wasu dafan alkhairi ne Jigawa gobe ta Allah ce. shi yake gina mutane Jigawa gobe ta Allah ce. kuma jarman tafiya ne Jigawa gobe ta Allah ce. jigawar shaida ne Jigawa gobe ta Allah ce. ga hali har yayi zane Jigawa gobe ta Allah da ce. gargi kurman dutse ne Jigawa gobe ta Allah ce. ka riga ka masu nisa ya tun kan siya aune Jigawa gobe ta Allah ce. ka nufi da tanadin kwa tafiyar nan nasara ce Gobe ta Allah ce. ga matashi na matasa Mustapha Sule yau yar manuniya ta nuna ka a jigawa ka motsa gwamnan mulema sa'a ce. da zaki wa zai kira yi 'ya'yan kura Mustapha yau zakaran ka ne yake yin tara a jigawa magiyan kana zide sun kaura kyale zabo dan yanzu kansa da ke kora tafiya ta tafi yanzu dan kwarai mun samo ajiyar Allah ce gudu a bar wazo mu
yau yar manuniya ta nuna ka a Jigawa ka motsa gwamnan mu lema sa'a ce. Da ka karɓi ta da mun kayo mun dace, gaskiya tilas in tayo ado nasara ce. Inda na ka mai za ka yo da na wani mance, santira ki ake batu magauci kauce. Sun rufe sun ba mu mun gane duk ƙarya ce, gwamna kai zami Mustapha na musan kace. Mustapha Sulalami da Yanzu Allah ya yi Mustapha Sulalami da mai na jirgin sauyi, Mustapha Sulalami kai ku da zo mu je shan shayi. Mustapha Sulalami Dan na haura babban layi, Mustapha Sulalami da excellency ne na zo cikin baituka. gobe ta Allah ce. Ga matashi na matasa. Mustapha Sule yau yar manuniya ta nuna ka a Jigawa ka motsa gwamnan mu lema sa'a ce. Ina kuke matan Jigawa? A haye matan Jigawa. Turmin mu ya kirba kalwa. A haye matan Jigawa. Ku tattara kowa da kowa. A haye matan Jigawa. Bana sai ya jikan. A haye matan Jigawa. Ga ɗan Sule yau za mu aiko. A haye matan Jigawa. Kamar su mu dai aika baiko. A haye matan Jigawa. Ashe makwafin dawo. Ga irin Sulalami da nan da ya ci ba zai bar mu ba. Ga irin Sulalami da nan irin Sula shi za mu ba. Mustapha Sulalami da ne. Tare mu dau Mustapha jinin Sulalami da ne. Gobe ta Allah ce. Ga matashi na matasa. Mustapha Sule yau yar manuniya ta nuna ka a Jigawa ka motsa gwamnan mu lema sa'a ce. matasa ga namu Mustapha Sule sabon gini masoyi a gare mu Mustapha Sule ba san turaki masoyin mu Mustapha Sule jirgin fito tsayayye a gare mu Mustapha Sule gado na gaske gwarzo muka samu Mustapha Sule a cikin biki ake ranar kamu Mustapha sai ka mu tashi an jigawa mu dauna mu Mustapha Sule yayi gwamna dan ya share kukan mu Mustapha ku rike gwamnan uwa mu ga namu Mustapha Sule na ku ya zadadi ne da baitukan ga ku tantance yau da gobe ta Allah ce gobe ta Allah ce. Ga matashi na matasa. Mustapha Sule yau yar manuniya ta nuna ka a Jigawa ka motsa gwamnan mu lema sa'a ce. Lale da matashi. Matashi na matasa. Ka hausai mun koshi. Santira ki a gwamnan mu. Tafiyar tayo goshi. Matashi na matasa. Lokaci ne na matashi. Santira ki a gwamnan mu. Al'umma sun nuna shi. Matashi na matasa. Halinsa tamfar abban shi. Santira ki a gwamnan mu. Jigawa sai mun tsaida shi. Matashi na matasa. Mustapha ne takwaran kaɗan Kano. Yaran danko, yaran danko. Gobe ta Allah ce. Ga matashi na matasa. Mustapha Sule yau yar manuniya ta nuna ka a Jigawa ka motsa gwamnan mu lema sa'a ce. Mustapha Sulalami da kaf jaha an nuna ka. Mustapha gwamnan gobe. Yasa dan ango ya ce da mu biwa karka. Mustapha gwamnan gobe. Ka saya da kafafunka babu wani mai kada ka. Mustapha gwamnan gobe. Babu loga sani Jigawa sai mun dora ka. Santira kika ja gayya. Damuna ta sauka mu gane rani sai kaka. Mustapha gwamnan gobe. Ka matashi na matasa tsofaffi na kishinka. Santira kika ja gayya. Al'umma tun jiya sun yi godiya gun abbanka. Mustapha gwamnan gobe. Shi yi mana aiki don Jigawa sun ba shi da tamka. Santira kika ja gayya. Bukatar mu a baka gwamna marka ta yi marka. Mustapha gwamnan gobe. Ladi zai tabbato nake ku gane aya ce, aya ce. Gobe ta Allah ce. Ga matashi na matasa. Mustapha Sule yau yar manuniya ta nuna ka a Jigawa ka motsa gwamnan mu lema sa'a ce. Buga an bar Mustapha a nan sai mi tafi. Gobe ta Allah ce. Sannu babban kifi ba a ganin ka cikin rafi. Gobe ta Allah ce. Sun dafa sun ƙone su je gida a yi musu tofi. Aya. Gobe ta Allah ce. Sun haɗe ɗan canjin mu sun zuba su a ɗan tofi. Gobe ta Allah ce. Tafiya ta kan
maza mu gyara musu laifi. Gobe ta Allah ce. Yan gumel da haɗeja sun daina jin zancen wofi. Gobe ta Allah ce. Naka zaure da ringim da dutse sun gane kafofi. Gobe ta Allah ce. Na ga muddin ne ke batu magauci kai kauce. Gobe ta Allah ce. Ga matashi na matasa. Mustapha Sule yau yar manuniya ta nuna ka a Jigawa ka motsa gwamnan mule masu ce. Didal ta cikin wake Gobe ta Allah ce. a kyale wa fatake Gobe ta Allah ce. a yasan daurake Gobe ta su san Allah gaban ce. ka ba sai dai leke Gobe ta Allah ce. mu mai share koke ji talakawa har wa yau na kishinka jiha ta Jigawa duk suna da muradinka da kwalitis naka ko ina an shaida ka fito za mu raka ka kai tsayayyen gwamna ne. Gobe ta Allah ce. Ga matashi na matasa. Mustapha Sule yau yar manuniya ta nuna ka a Jigawa ka motsa gwamnan mule masu ce. Jigawa kai ne muke kira so maza taso. Gobe ta Allah ce. Da basu lalami da dan amana inuwar su. Gobe ta Allah ce. Muke so gwamna na gobe ko da ba sa so. Gobe ta Allah ce. Da basu lalami da kai ka zammo mana so. Gobe ta Allah ce. Ba uban mara uba Jigawa ka girma su kansu. Gobe ta Allah ce. Ayyuka na kwarai za ka yi su yadda duka muke so. Gobe ta Allah ce. Ka kara Jigawa ta yau ta fes har ta yi naso. Gobe ta Allah ce. Mustapha ayyuki wana faɗa kai riba ce. Gobe ta Allah ce. Ga matashi na matasa. Mustapha Sule yau yar manuniya ta nuna ka a Jigawa ka motsa gwamnan mule masu ce. Gaba da zuwa a zahiri aka wa aiki Gobe ta Allah ce. da sahun mota na tabbatar ya fi na keke Gobe ta Allah ce. honorable dan ango habu ya ce mi iyo wake Gobe ta Allah ce. yawo Mustapha za ya ba mu aiki nan take Gobe ta Allah ce. da kyawun aniya shi bai barin mu biyo koke Gobe ta Allah ce. wani aikin sai me shi mai safa girka ne shi an gani nan kyale shi shirawin waka kuji ni na zarce kwatance Gobe ta Allah ce. Ga matashi na matasa. Mustapha Sule yau yar manuniya ta nuna ka a Jigawa ka motsa gwamnan mule masu ce. Da gobe ta Allah ce. Ga matashi na matasa. Mustapha Sule yau yar manuniya ta nuna ka. A Jigawa ka motsa gwamnan male masa a ce. Gobe ta Allah ce. Ga matashi na matasa. Mustapha